Assalamu alaikum. Ka taɓa saka wayarka a caji bayan ka cire ka kunna data ka ji tana zafi? Ko kana son ka sa latest application manyan application na zamani amma kana gudun kada wayanka ta rinka kakkalewa duk da dai kana da sauran RAM space? Shin ka san akwai manyan matsaloli da sarrafa Android ba bisa ka'ida ba yake haifarwa da wayar Android? Ku biyo mu cikin bidiyon ta yadda za ku magance duk ƙananan matsaloli da manyan matsaloli na wayoyinka Android kana gida a ɗakinka. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da shiga sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau shine mun kawo muku hanyar da zaka magance wasu ƙananan matsaloli da manyan matsaloli da suke faruwa da waya ta Android. Amma kada ka manta dan uwa, in yau ne ka fara kallon bidiyon mu na DG NAHTECH, akwai wata alama da zaka gani subscribe ja a ƙasan bidiyon, ga ta nan ka taba mana ita, shine zai baka damar kallon dukkanin bidiyon da zamu fitar. Sannan bayan ka taba subscribe din zaka ga wata ƙararrawa ta fito a gefe, sai ka taba ta, ka taba all don sanar da kai in mun sa. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, kowace waya tana da operating system, tun daga kan irin su Symbian, Blackberry, Palm OS, Web OS, da Android OS, da Apple OS, da Windows Mobile OS da sauransu. To mu yanzu za mu ɗauki Android OS, wanda ya haɗa da irin su Cupcake, Donut, Eclair, Frio, Gingerbread, Honeycomb, da Jelly Beans, KitKat, Lollipop, Nugget da sauransu. Sai kuma na kusa-kusan nan waɗanda suke da security fix irin su Oreo 8.0, Pi 9, Android 10, Android 11 wato Android Q. So irin su wannan suna da security fix, bayanin da zamu yi akan su ba kamar wawa bayanin da zamu yi akan waɗancan ba. Kuma kamar yadda kuka sani, duka waɗannan abubuwa suna ƙarƙashin wani IC da ake kiran shi Central Processing Unit wato CPU, wanda da dama mutane suna yi masa kutse wajen sarrafa wayar su ba bisa ƙa'ida ba. Kuma hakan yana jawo yawan matsaloli ire-ire kamar haka. Na ɗaya, idan ka kunna datanka ka ji yawan wayanka tana yawan yin zafi, ko kuma an ka sa caji ka ji wayanka tana yin zafi sosai, duk da yawanci ana sa ba kwaba ba a jin zafin sosai saboda an rufe zafi. Na biyu, in ka saka babban application ko wani sabon application da ya fita, gashi kana da sauran RAM space amma za ka ga wayarka tana ƙaƙƙalewa. Sai na uku shine hakanan kawai kana cikin amfani da wayarka sai ka ji ta rage ƙara, kuma ba speaker ka bane ya mutu ba komai ba, haka nan wayanka tana lafiya lau ta rage ƙara. Sai na hudu shine yayin da wani yake ƙoƙarin kiranka a waya, wayanka zaka ga akwai service lafiya lau amma za ta yi nauyi kafin ta shiga, sai a ta kira ka kafin ta yi ta loading kafin wayarka ta ɗauka ta fara yin ringi. To yanzu kamar yadda kuke gani, za mu ɗauki na ɗaya da na biyu da na uku da na hudu gaba ɗaya za mu yi bayanin su. Amma kafin nan ka tabbatar da CPU ɗinka wani iri ne, MediaTek MT6328V ko kuma Qualcomm ne MDM9600 ko Sufred TR SC6500EC ko Nintendo 9039W ko Samsung Exynos. Abin da ya sa muka yi muku wannan bayani dalla-dalla saboda kowane irin CPU yana da irin aikin da ya fi jurewa. Akwai wani CPU da wayanka za ta fita da shi, za ka ga ka fara aiki da wayan ba za ta yi wani daɗewan kirki ba, za ka ga wayan ma ta ɓaci gaba ɗaya. Idan baka gane yadda za ka duba wani irin CPU wayanka take da shi ba, za ka iya dubawa a Google kai sacin ka gani tukunna kafin ka fara yadda za ka yi solving ɗin matsalan in har ka tsinci kanka daga ɗaya daga cikin masu irin wannan problem ɗin da na wayar su. Abin da yasa ba za mu tsaya mu yi bayani ba saboda kada bidiyon ya yi tsawo da yawa mu ɓata muku lokaci, ƙwarar mu yi a gurguje, ko da nan gaba bidiyon mu na gaba sai mu iya nuna maka yadda za ka duba duk wani abu da wayanka ta fita da shi na hardware. Na ɗaya shine wanda in ka kunna datanka kana amfani da ita, za ka ji wayanka tana yin zafi sosai, musamman in ka cire ba kwaba za ka ji ta ɗau zafi sosai. To wannan matsala ne na antenna switch, saboda da dama wani lokaci in ka je guri wanda
yake da zaka ga service, amma kuma ƙarfin service ɗin ƙila wayanka ka saita shi a 4G, amma kuma ƙarfin network gurin bai kai 4G ba ko 3G, ƙila ma 2G ne. To shi yasa wani lokacin zaka ga in ka kunna datan kana amfani da ita wayar tana zafi. To hanyar da zaka bi wajen warware antenna switch ɗinka daga sarƙewar service shine da farko zaka kashe datan ka. In ka kashe datan ka sai kai restart na wayarka, ma'ana ka kashe ta ka kunna. Bayan ka kashe ta ka kunna sai ka tafi settings ɗin wayarka. Da zarar settings ɗin suka ya buɗe sai ka zo ka shiga mobile data, ga mobile network mode nan sai ka zo automatic, gashi nan ƙasa ku gani sai ka shiga. Kamar yadda kuke gani ta wannan hanyar ne antenna switch ɗinka zai fi zama lafiya. Bayan nan kuma duk lokacin da ka dawo gurin da kake da tabbacin yana da service, sai ka saita duk yanda kake so ka saita. Sai ɗaukar zafin kuma yayin da aka saka wayar a caji. Shi kuma wannan cajin IC ne, amma kuma mutum shi yake jawowa kan shi wannan matsala na cajin IC. Da dama wasu suna amfani da cajoji na waya kuma ba tare da sun duba output na wutansu ba, kuma ba tare da sun duba input na wayansu ko batirinsu ba. Cajin IC shine abu na ɗaya wanda yake samar da lafiyar batiri, ko kuma akasin haka ya kashe batiri. Shi kuma wannan matsala idan har wayanka ta kasance ka saba wa aisinka da sa mai cajoji kamar haka, kuma tana yawan yi maka zafi, shine abu na farko da zaka fara yi, zaka bar cajin cikin wayarka ya ƙare gaba ɗaya, wanda ko kunnuwa ba ta iya yi. In ya ƙare sai ka samu power down na volume na ƙasa shi kaɗai, sai ka danne shi kaman 15 second. Bayan ya kaman 15 second to sai ka samu charger wanda output ɗinta kaga yayi daidai da input na batirinka, so ka sa mata caji. To insha Allah in dai aisin ka bai riga yayi down ba, zaka ga ya koma lafiya lau yana maka yanda kake so. Sai abu na biyu shine random access memory. Shi kuma in yana maka irin wannan matsaloli na sa application suna hooking ko wani abubuwa gashi kana da space, shi abu ne mai sauƙi. Da farko kawai zaka je ka shiga settings ɗin wayanka, shi ka shiga applications. In ka shiga applications zaka ga running application. To in ka shiga running application zaka samu settings. Daga zarar ka samu settings ɗin zaka ga ya buɗe maka, sai ka danna stop. In yi stop to zai ce maka duk wani current work da kake yi zai kamar tsaya. To dama kai duk kafin ka shiga ɗin zaka wasu abubuwa da kake zaka complete ɗinsu kai saving ɗinsu kafin ka shiga, sai ya yi refresh. To daga nan kuma sai ka rinka tabbatar da barin space kamar na mega 350 a RAM ɗinka saboda running application, gudun faruwan haka a gaba. Sai abu na uku shine power amplifier IC. Shi power amplifier gaskiya rikice-rikicen shi mai sauƙi ne. Kusan abin da yake kawo rikicin power amplifier shine in ka sa wayarka a caji ka sa earpiece ko kuma ka sa aux, kana amfani da earpiece kana caji. To gaskiya kusan in dai kana amfani a haka da wayanka, to power amplifier ɗinka zai kasance ba a cikin tsaro ba. Domin akwai wani bawan Allah da shi direba ne, yana yawan saka wayan shi a mota tana caji sannan ya sa aux yana jin kiɗa. Da wayan shi ta fara bashi wannan matsalan, sai Allah ya sa ya zo gurina yake min maganar, na bashi shawarar ga hanyar da zai bi ya ji daɗi, ya ce to da Allah in yi wannan bidiyon in sa a channel ɗina don al'umma masu amfana. To idan wayanka ta kasance tana da wannan kuma tabbatar daga haka matsalan ta faru da ita kana yin haka, to ga solution da zaka magance wannan matsalai. Amma gaskiya banda masu Qualcomm, daga kan MediaTek, Sifred da abin nan sai Samsung Exynos, su ne kaɗai wannan hanyar take wa amfani. Da farko zaka zo ka nemi settings ɗin wayarka. In ka shiga saka za ka nemi application setting kamar yadda muka nuna a baya. To amma nan in ka zo ba wajen running application za ka shiga ba, za ka shiga all application. In ka shiga all application sai ka je ka nemi media output. In ka nemi media output za ka ganta, sannan kuma za ka zo ka nemi asalin median da kake jin waƙar, yawan waƙar da ita yayin da ka sa cajin matsalar ta faru, ita ma sai ka zo ka neme ta. Bayan ka gansu duk ka neme su, to application ka shiga kamar haka, sai ka zo ƙasa za ka ga clear data. Kowanne sai ka riga shi, kuma kowanne sai ka fara clear data sannan kafin ka zo ka yi stop nashi.
Yawa bacin ka zo ka yi stop nashi sai ka sami earpiece, amma ka tabbatar da earpiece mai kyau ne sai ka saka a cikin wayar, sai ka restarting ɗin wayar ka kunna. In wayar ta tashi sai ta tashi tare da earpiece ɗin. To insha Allah in kai haka zai warware daga sarƙewar system amplifier. Sai abu na hudu shine network sections. Network section gaskiya bayanan shi mai yawa ne, cewar shi mun fara yin bidiyon ma complete mun ɗora akan wannan channel ɗin. Za ka iya zuwa kan DG NAHTECH ka yi searching a YouTube, za ka ga bidiyon ma bamu daɗe da sashi ba, mun yi bayani akan komai. Mun gode da kasancewa da mu, muna maka fatan alheri. Sannan in baka danna mana subscribe ba, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe, sannan kai mana like na bidiyon. Mun gode.